Hello guys, sunana Mbaffa. Ko za mu iya sanin sunanka? A Square Ruzi. Okay, to ai Wanda aka fi sani da yaron Sokoto. Wana. Criminal intelligent. Criminal intelligent gaba ɗaya. Sai yake masu kallon muna tare A Square Ruzi wato fitaccen mawaƙin nan na Sokoto wato ba Sokoce. So muna tare shi zamu ɗan yi musu wasu ƴan tambayoyi guda 2 zuwa 3. So A Square Ruzi tambaya ta farko ka shida. I'm ready. Okay, to ai tambaya ta farko zaka iya barin waka akan miliyan 10? Ba zan iya barin waka akan miliyan 10. Ba mu dalili. Dalili na waka son ta ne nake yi. Ba wai ina yin ta ne don kuɗi ba. Sannan dalili na farko. Sannan dalili na biyu, money cannot change anything. Gaskiya. Ka gane suna canza wani abu amma ba komi ba. Don haka kai kana nuna ka ce min baka iya barin waka akan miliyan 10, dauko miliyan 10 in ce A Square Ruzi ga miliyan 10 ka bar waka. Baka iya bari zaka sai mota, zaka sai gida, zaka yi aure, zaka yi abuwa, anything so zaka yi da miliyan 10. Wannan labari ne. Za su iya karewa amma shi talent. To wasu kallo kuna ji ko? Shi talent shi kuma na daban ne. Gaskiya. Akwai kuɗi, akwai fame, anything ka gane. To don haka waka ta fi musu. Wato dai a takaice ba za ka iya barin waka ba akan miliyan 10. Shi sosai. To yayi tambaya ta biyu. Ina ji. Da ka auri mace yar gidan masu kuɗi. Da ka auri mace yar talaka amma kuma ta da digiri. Kuma ko digirin ha medicine. Ka gane medicine. Ka gane to ka zabi guda. Ta gidan masu kuɗi, komi mota, gida, komi za a baka, ka gane yayi. To na fi san yar talaka. To ba mu dalili. Dalili na ba wai digirin ne mata ba. Ka gane. Da mai yawancin su dole ta tafi tarbiyya. Ka fahimta. Sannan to A Square Ruzi mun gode sosai. To masu kallon mu, to ni ma ina godiya Mbaffa. To masu kallon mu za ku iya samu na ansoshin ku a comment section. Tambaya ta daya, zai iya barin waka akan miliyan 10. Tambaya ta biyu, da ya aure yar masu kuɗi, da ya aure yar talaka mai digiri, kuma ko digirin ha medicine, da kuma iyayen shi na cikin jirgi, akwai baban shi, akwai maman shi, sannan kuma akwai matar shi. Zai doka ku sa muna a comment section. Kan ku manta ku biyo a YouTube channel mai suna Mbaffa, TikTok, Facebook, Instagram da ko ina ma @Mbaffa.